Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkanmu da haɗuwa a cikin sabon bidiyon mu a yau. Bidiyon mu a yau shine zamu nuna muku wata hanya wadda gaskiya wannan hanyar zan iya cewa kowa da kowa wannan hanyar za ta yi masa amfani. Dalilin da yasa nace haka, gaskiya a zamanin nan na yanzu kusan kowa yana amfani da takardu, ila na makaranta, gurin aiki ko fom, akwai dai abubuwa da yawa da suke alakanta mutum da takardu. To wannan wata hanya ce da za ta baka dama duk wata kalar takarda za ka iya scanning ɗinta ka tura wani ya je ya yi printing ba tare da an gane cewar ma kai ka tura ta ba, tamkar wacan ta da. Sannan kuma za ka iya scanning ɗin dukkanin takardunka ka aje su a matsayin record, ko da a ce waɗancan ɗin wani dai rudani ya sa baka san inda ka aje su ba, ko kuma ka fita katsam kana buƙatar wata takardai, za ka iya ɗauko wayarka kawai ka je ka yi printing ɗin wannan takarda kai tsaye kai amfani da ita. Amma kafin mu nuna maka wannan hanyar, muna roƙonka in baka danna mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, saboda daga zarar mun sa bidiyo ka samu bidiyon kai tsaye. Sannan muna roƙonka ka danna mana like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode. Okay, da farko abin da zaka fara yi, zaka zo ka shiga Google Play Store inda kake ɗauko application. Bayan ka shiga Google Play Store, sai ka zo wurin search box ka danna ka yi searching ɗin application mai suna tab scanner, sai ka rubuta tab scanner. Gashi nan za ka ga ya fito tab scanner, sai ka taba. To in ka kula application ɗin gashi nan mutum miliyan 1 sun yi reviews ɗin application ɗin, sannan ga mutum sama da miliyan 50 sun yi downloading ɗin wannan application. To ganin cewa ni na riga na yi installing ɗin application ɗin, zai nuna mun open kawai, sai mu zo mu danna open. Yawa, bayan ka installing ɗin application ɗin, daga zarar ya zo ya shiga cikin jerin application ɗinka kamar yadda ya nuna a nawa gashi, sai ka zo ka taba shi. Yawa, gashi nan zai nuna ma welcome to tab scanner, sai ka danna continue. Yawa, sai ka danna continue again. Yawa, sai ka zo ka taba cancel daga nan sama. Gashi nan zai ce ma tap to scan, zai baka damar da za ka yi scanning ta kyamaran wayanka, sai ka danna alaman kyamara gashi. Yawa, sai ka danna continue. Zai ce ma allow tab scanner to take picture and record video, sai ka bashi allow, sai ka ƙara danna allow. To gashi nan kamar yadda kuke gani ya buɗe kyamara. Bara mu zo mu gwada scan na takarda. Yawa, sai ka zo ka taba ka saita daidai iya inda kake so ya maka scanning na takardai, yanda ko ka tashi printing za ka yi printing din iya takardar. Yawa, gashi nan daga zarar ka riga ka yi capturing na takardan, sai ka zo ka saita daidai in akwai wani gurin da bai fita ba, sai ka zo ka gyara da hannunka. Daga zarar ka gama gyara ko ina inda kake so ya fito, sai ka zo ga alaman next, sai ka taba. Yawa, gashi ne na cropping iya daidai takardar da ka ɗauka. So wannan za ka iya gyaggyarawa duk wasu dai abubuwa da kake so. Gashi nan auto ga original nan, ni kamar yadda na taba, sai ka zo ka danna a sama ga wani guri na an rubuta save, sai ka zo ka yi saving na abin da ka ɗauka. Yawa, to gashi nan ya yi save. To in kana so ka yi download, gashi nan zai nuna maka alaman ka yi download. Gashi nan sai ka danna save. To gashi nan ya riga ya gama downloading. To yanzu ta wannan hanyar za ka je duk inda kake so, ka tura shi, ko kai forwarding din shi, ko kai sharing din shi. Mun gode da kasancewa da tashar mu DJ NAHTECH. Mu haɗa bidiyo.